A yayin da ƙasashen duniya ke shirin gudanar da bikin ranar bandaki na wannan shekara, wata ƙididdiga na nuni da cewa mutane aƙalla biliyan 3.5 ke rayuwa ba tare da wani nagartattun bandaki ba. Kazalika rahoton ya bayyana cewa aƙalla mutane biliyan 2.2 ne ke rayuwa ba tare da tsaftataccen ruwan sha ba, kamar yadda jami'ar asusun tallafawa ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta bayyana a lokacin wani taron manema labarai da ya gudana kan shirye-shiryen bikin ranar bandaki na duniya a ranar 19 ga watan Nuwamba. If all that is required seem to be in place at the moment, and that is sanitation to become a high administrative and political priority, supported with credible budgets and strong service delivery institutions. Leadership with clear accountabilities at all levels, national to subnational levels, at home and in communities in institutions, and it is important to create a culture where use of toilet becomes a social norm and everyone's habit. Wani rahoton ƙididdiga na duniya ya ce mutane aƙalla miliyan 419 ne ke yin bahaya a fili, wanda kuma hakan yakan sa dagwalon bahayar ke shafar muhallai, kasuwanni da kuma cibiyoyin kiwon lafiya. Asusun tallafawa ilimin ƙananan yara na duniya UNICEF tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno za su gudanar da bikin ranar bandaki na wannan shekarar a ranar 19 ga watan Nuwamba. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.